sanin kanki ne kin fi kowa sanin halin da Hajiya take ciki. Ina ita Anti Rahiman take? Ita yayin ce ta biya maka wannan karatun? Wai me ma yasa tukuna? Akan menene za ku ɗau karan tsana ku ɗorawa Rahina akan wani al'amari? Na me? A'a ba haka bane ba. Kai baka ga bakin wulakanci da cin mutuncin da suka yi mata a gidan? Ko kaɗan ba haka danginsu suka yi muku ba wallahi, kuma danginsu ba tsanar ku suka yi ba. Dukkan abin da ya faru a bikin nan babu wanda ban sani ba. Yanzu banda Allah ya taƙaita. Kai, dakata. Cire kanka daga cikin lissafi. An faɗa maka ba mu san ciwon kanmu ba ne? Ko kuma mu muka tayar mata da ciwon da yake cikin jikinta? Okay. Yau da yake kuna da manufa, kina cire ni a cikin danginku. To bari ki ji Anti Zuwaira. Kin manta lokacin da kike sani in yi wa Nawas magana akan ya auri Safiya? Ko kin manta ne? To in kin manta ni ban manta ba. Wallahi Anti Zuwaira kin bani mamaki. Ai inda halacci, mama ko yankan naman jikinki yake bai kamata ki mata abin da kika yi mata ba. To bari ki ji in gaya miki. Kai dakata. Duk wanda zai tuhume mu, ai ban da kai. Duk wanda zai zarge ni yayi daidai, amma ban da kai. Cakurici cikon benci ta bar makaɗa caca. Me ya shigo da kai cikin ahali? Naji. Ni ba kowa bane ba a cikin gidan nan. Amma Anti Zuwaira ina so ki sani. Duk abin da Nawas zai yi wajen kare martabar mahaifiyarsa, ni ma zan iya yi. Na yi mamaki da wai har ke kike min magana akan Hajiya. Ai in akwai wacce ta fi cancanta ta tsaya ta kare martabar Hajiya ke ce. Sai gashi abin mamaki. To bari ki ji Anti Zuwaira. Na fi ki daraja da kima a cikin familin nan. Kuma na fi ki daraja wa'inda ya cancanta a daraja a cikin ahalin nan. Kuma magana ce ta gaskiya, ba ku kyauta ba, abinda kuka yi familin nan ba ku kyauta ba, dole sai an faɗa, ai gaskiya ce. Fike ka fi ƙayatsi ne. Warki ce ni daidai ƙugun kuwa wallahi ko giwa ta faɗi. Ta fi ƙarfin kiyaci ya jata. ‘Yan rainin hankali. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hasiya? Na'am. Yau kuma mai zaman ƙasa ce? Yau mai zaman ƙasa ce. Ikon Allah. To banda abin ke kuma, ada sai ki hau zama ku zauna kan kujera mana. Nan ma ya isa. Hajiya Hasiya. Na zo ne dama in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru. Ya biki sani ba. An yi gaba na ya faɗi. Na ga uwa Amarya mai tawaye ta shigo. To bari da in yi wani tunani ba kuma? Haka ne. Hasiya kenan. Ai bari in gaya miki wani abu. Kar ki ji komai a zuciyarki, ni a waje na koma me ya wuce. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Amin, amin. Dama na zo ne mu yi magana da kai akan Humaira. To, ina jinki. Abu biyu ne zai hana Humaira zaman lafiya a cikin gidan mijinta. Kamar yaya? Lokuta da dama ba ma iya bacci ni da Humaira. Zuciyoyinmu suna ta farfasa. Amma takan roƙe ni kada mu sanar da kai damuwar da muke ciki. Ta roƙe ni cewa ko da bayan ta rasu, don Allah kada in bari a yi shari'a a kanta. Ko da bayan ta rasu? Ƙwarai kuwa, haka ta faɗa min. Baka kyauta min ba Nasir. Kana neman jefa ni a bala'in da ban san hawa ba ban san sauka ba. Dan Allah kai haƙuri, Amir. Wallahi ba da wani manufa ne hakan ba. Nawas ɗin ne da kanshi ya tura mu gidansu. Kaga, kai sauri mu san yadda rami daga wannan kafin wankin hula ya kai mu dare. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah zan dawo, babu wani abu. To shikenan. Mu je ko? Wai me ke faruwa ne wai? Wallahi wa'annan mutanen ne suke daga momi hankali har jikinta yana nema ya tashi. No, da ke jikin ma da sauki,
har ta sha magani ma ta dan samu relief. So mu je can din kawai. Yanzu can gidan amaryan za mu ce? Gidan amaryan za mu koma. Okay.